Afirka rukuni ne na ƙasashe guda 54 wanda suke ɗauke da ƙasashe kamar su Morocco, Algeria, Nigeria, Niger, Burkina Faso da Mali da kuma sauransu. Wannan rukuni na ƙasashe sun ƙunshi tattalin arziki mai ɗimbin yawa wanda ake haƙarsa daga cikin waɗannan ƙasashe. A baya-baya ko a lokutan baya, waɗannan ƙasashe sun fuskanci mulkin mallaka daga hannun turawan yamma ko kuma turawan Ingila. Wani lokacin ma akwai turawan Faransa da kuma turawan Portugal. Wannan ƙasashe suna da ɗimbin arziki mai tarin yawa wanda ka iya cewa wannan shine ya kawo wa'annan turawa da suke zuwa wannan ƙasashe domin haƙar wannan ma'adanai. Ma'adanan da ake haƙa a lokacin tunda suna da matuƙar tsada wanda shine watakila abin da yake kawo wa'annan turawa domin zuwa su haƙe su ko kuma su ɗibi bayi su kai garuruwansu domin su yi musu aiki. Wannan ma'adanai da ake magana tun a lokutan baya suna da matuƙar tsada, balantana yanzu. Ma'adanan sun haɗa da kamar a ce ma'adanin bauxite wanda daga shi ne ake ƙirƙirar ƙarfe, kamar ko a ce ma'adanin gold wanda shine kowa ya sani abu ne mai matuƙar tsada, ko silicon ko bauxite, duk abubuwa ne wanda ake haƙar su mafiya yawansu a Afirka. To a baya-baya da aka samu ci gaba har aka samar da wutar lantarki, ana haƙar abin da ake kiransa da uranium. Uranium ɗin nan da kuke gani abu ne wanda ake yin wutar lantarki da shi, wanda kuma kash a cikin wayannan ƙasashe akwai ƙasashen da suke fama da rashin wutar lantarki duk da cewa a cikin ƙasashen su ake haƙarsa, amma mai isa ba sa samun wutar lantarki. Ma so mu yi magana akan yadda wannan ƙasashe suke fama da juye-juyen mulki kashi-kashi. Wani lokacin daga kan juyin farar hula zuwa na soja, wani lokacin kuma daga kan juyo shi sojan ya bawa shi farar hulan ya ci gaba da mulka. A shekarun baya an yi ittifakin cewa tun daga kan shekara ta 1950 zuwa kan shekara ta 2023 an samu juye-juyen mulki wanda ya kai adadinsu ya kai 486. A cikin wannan juye-juyen mulki da ake ta ƙoƙarin ana yi, wasu sun zamanto an samar da su sun yi domin sojojin da suke neman su juyin mulkin sun yi nasara. Adadin juyin mulkin da aka samu guda 486, a cikinsu 215 dukkaninsu sojan ya karba, amma fa 106 gaba ɗayansu a Afirka yake. Wani na iya tambaya ga to mai sa ake yawan samu a Afirka, mai sa yawan su yafi yawa a Afirka? Wannan baya da nasaba da kan abubuwan da muka faɗa a baya ba, na wannan tattalin arziki da wannan turawa suke zuwa nema. To wani na iya cewa to bai sa ake samun su a Afirka? Ba mu ce haka ba, ba mu ce lalle haka bane ba, amma mai bincike yana iya bincikawa ya gani. Yana iya samun nasaba da wannan tattalin arziki da suke da su. Ka iya cewa su wa'annan turawa to ko suna haɗa su faɗa ne, suna haɗa su rigima domin su kwashe tattalin arzikin nasu su basu cikin rigima. Ƙasashen da muka maimaita a baya, Burkina Faso, Mali, Sudan da kuma Niger, wayannan ƙasashe gaba ɗayansu suna da ɗumbin tattalin arziki kuma suna da ma'adanan da ake diba a ƙasa, wanda wannan ma'adanan nasu suna da matuƙar tsada a duniya. Amma wai shin ko 'yan ƙasar ma sun san amfanin wannan ma'adanan? Sun san me turawan suke da su in sun ɗiba sun tafi da su ƙasashensu, ko kuma suna siyan musu ne a cikin harha? Wannan ƙasashe da muka lissafa gaba ɗayansu suna da wani abu da ya zama na cewa gaba ɗayansu sun yi kamanceceniya da juna. To mai tambaya ya iya cewa to ko shi ne ya saka ne suke haɗa su rigima domin su kwashe wannan tattalin arzikin nasu? Mu ɗauki maganar ƙasar Nijar. Ƙasa ce da take bada ma'adanin da ake kiransa uranium. Uranium ɗin nan masu bincike sun binciko sun kuma gano cewa mafiya yawan uranium ɗin da ake ɗiba daga cikin ƙasar Nijar ana haɗa wutar lantarki ne da shi a ƙasar Faransa, wanda kaso 15 zuwa 17 duk ana amfani da shi ne a ƙasar Faransa. Amma abin tambaya a nan shine, mai isa ƙasar da take ba da wannan abin da ake haɗa wannan wutar lantarki da shi, mai isa ita ba ta da wannan wutar lantarkin? Mai isa kaso 90 cikin 100
na mutanen da suke zaune a ƙasar Nijar da ake siyan wannan ma'adani nasu na uranium suke zaune a cikin talauci? Mai sa kaso 86 ba sa iya samun wutar lantarki? Mai sa in sun siyar ba sa ganin kuɗin a ƙasa? Shugabanninsu ne ba su yi musu aiki da shi, ko kuma su ne da suke siyansa su turawa ba sa iya ba su abin kuɗin yadda ya kamata domin su amfani ƙasarsu? Mai sa ƙasashen da suke da wannan arziki da har ake fidda ma'adanansu ana ba da wutar lantarki a wasu ƙasashen, su mai sa ba su da wutar lantarki? Mai sa kaso 86 cikin 100 suke zaune babu wutar lantarki? Mai sa kaso 90 cikin 100 suke zaune a cikin talauci, mummunan talauci? Ƙasar Nijar da muka yi magana, wacce take da wannan ma'adanai da ake samar da wutar lantarki, amma kuma ba ta da wutar lantarki. Me ya jawo haka? Ku bayyana mana ra'ayoyinku domin mu ji kuma menene abin da kuke ganin shine yake jawowa ko yake kawo dalili.